Da Allah 'yan Najeriya ku saurari abin da zan faɗa akan Fine Network, ni ce 'yar kishin ƙasa. Fine Network ba wani ɓoye-ɓoye, akwai ƙalubale a cikin Fine Network. Ina son na fahimtar da ku, ku fahimta. Fine Network ba za ka buɗe shi ba sai da National ID card. National ID card kuma ba zai yiwu ka buɗe account ba sai da National ID card. To kana buɗewa T number da ke kan National ID card in sun ɗaura a kan kwamfuta zai nuna musu yanda account number ka da yanda kake transaction. Shi application ɗin ma kansa in ka ɗaura a kan wayanka duk wani transfer su Fine Network suna gani. Alal misali kamar jihar Kano a ce mutum miliyan 5 ne a Kano. Kowaye ya buɗe Fine Network kuma kowa yana da account number yana transaction. Idan suka kwashe kowane account idan suka ɗauki naira 20 a account ɗin kowa, babu wanda zai san an ɗauke mishi naira 20. Kai ina ga ko 400 ne ma ka ɗauka, ba kowa ba ne zai san an ɗauke mishi 400 naira ba. To 400 naira so miliyan 5 ko so miliyan 6, miliyan nawa ne? To wannan ita ce Fine Network, ku ake ƙwaƙwala ta hanyar da ba za ku gane ba, ba za ku fahimta ba. Saboda akwai lokacin da nake ɗan mu'amala da Chinese a ɓangaren Shagamu, daidai toll gate. Akwai wani Chinese ana ce da shi Fita, yana harkar mad drink da afa. To na ga na ƙaru a cikin wannan kamfanin. Wallahi tallahi akwai wanda aka musu transfer amma fake ne. Ga shi ga transfer a cikin wayansu, an sa musu kuɗi amma kuma babu kuɗin a cikin banki. To shi ne ni nake so ni in fahimta, shin wannan duk ƙalubalen da ƙasa take ciki akwai sa hannun su bankin? Idan fa na kawo maka akwatin kayana, alal misali na ce ga akwatin kayana, a ce an buɗe wannan akwatin an ɗauki riga, ai rainin hankali ne ka ce min baka sani ba, baka kuma san wanda ya ɗauka ba. Banki baya ɓata kuɗi, baya ƙonewa. Banki ba ƙarya ba ne. Wanda ya ƙirƙiri banki, ƙwaƙwalwa ce ta sama da mutum miliyan 5 suka ƙirƙiri banki, ba ƙarya ba ne fa. A kiyaye wannan son banzan. A kiyaye maganan Fine Network ƙarya ce.